Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Ga wanda wannan ya zo sa farko idan na mana subscribe, sannan idan na mana ƙarar wasnarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da za mu dora. Sannan kuma kar a manta da liking da sharing. So a yau ne Binance suka sanar da cewa za su saka Hamster a Lunchpool. A yau karfi da misalin karfe 4 da minti daya suka saki wannan sanarwa. To kafin mu je mu muku bayanin duk abubuwan da suka sanar a game da wannan shi Lunchpool din, yana da kyau a ce mutum ya san ma me Lunchpool. So shine abin da ya kamata mutum ya fahimta, an gane ko menene Lunchpool? To shi in aka ce maka Lunchpool, indai ka ji an ce ga wata exchange za su yi abin da ake kira suna Lunchpool na wani token ko wani coin ko wani mining da aka yi aka kusa gama da sauransu. To indai ka ji an ce ga wata exchange za ta Lunchpool, abin da ake nufi da Lunchpool shine za su ba da dama a kulle kamar a ce BNB ko kuma FDUSD. Yanzu dai su abin da Binance suka ce a kulle BNB ko kuma FDUSD, ma'ana a staking ɗinsa kenan, domin a karɓi Hamster airdrop na tsawon kwana 7. Ina fata an fahimta. To shine abin da ake nufi da Lunchpool, ma'ana za su ba wa 'yan baiwa ko kuma in ce users dama su staking, ma'ana su kulle wani adadi na BNB ko kuma FDUSD na tsawon kwana 7. To idan ka kulle shi wannan BNB din ko kuma FDUSD din na tsawon kwana 7, so shine za su baka kamar airdrop ko kuma za su baka gift, kyauta kenan ta shi wannan token din na Hamster. To wannan shine abin da ake kira da suna Lunchpool. Ina fata an fahimta. So wannan shine. Sai kuma abu na gaba, shi wannan Hamster din shine token na 58, ma'ana project kenan na 58 da Binance suka yi Lunchpool dinsa a cikin manhajarsu. A jerukan token da Binance suka yi sa su a matsayin Lunchpool, so Hamster shine na 58. Ina fata an fahimta. Sannan kuma za a ba damar wannan staking din ne ko kuma in ce shi wannan kulle BNB din ko kuma FDUSD din ne a ranar 19 ga watan 9 2024. Ina fata an fahimta. Sannan kuma listing din da za a yi shi na wannan Hamster din, kamar yadda kowa ya sani an yi bayani tun a baya, za a yi listing din shi Hamster ne a ranar 26 ga watan 9 2024. Sannan kuma za a trading da, ma'ana abin da za a yi trading da shi, ma'ana trading pairs sun haɗar da USDT da kuma FDUSD, kamar yadda Binance ɗin suka yi bayani kenan. Sai kuma abin da ya shafi total supply na shi wannan token ɗin na Hamster, ma'ana nawa ne adadin Hamster gaba ɗaya. To total supply na Hamster gaba ɗaya guda biliyan 100 ne. Gaba ɗayansa, total supply na Hamster gaba ɗaya da yake circulating a duniya gaba ɗayansa guda biliyan 100 ne. Sannan kuma sun yi bayanin cewa idan aka yi wannan Lunchpool ɗin, ma'ana aka ba da dama aka yi staking, abinda za su raba wa duk waɗanda suka shiga wannan tsari na staking ko kuma tsari na Lunchpool ɗin nan, za a raba kyautar Hamster coin gaba ɗayansa guda, za su raba misalin kamar guda miliyan 3 ne abinda za su raba. Ina fata an fahimta. Total supply na Hamster guda biliyan 100. Sannan kuma sun tashi za su yi distributing, za su raba airdrop ga waɗanda suka shiga wannan tsari na Lunchpool ko kuma suka shiga tsari na staking ɗin waɗannan BNB da kuma FDUSD ɗin. An sa tashi gaba ɗaya adadin abin da za a raba na shi Hamster ɗin biliyan 3. Ina fata an fahimta. So wannan dai shine ɗan takaitacciyar, ko kuma in ce wannan shine ɗan takaitaccen bayani akan abin da ya shafi Lunchpool da Binance suka yi bayanin yau sun saka Hamster a Lunchpool ɗinsu. Ina fata an fahimci wannan bayani kuma an fahimci me ake nufi da wato ainihin Lunchpool wanda za a yi na Hamster. Ina fata an fahimta. Sannan kuma kar a manta akwai wato ainihin links ɗinmu na Telegram, WhatsApp da kuma Facebook, za ku iya zuwa ku join domin ku dinga samun update da zarar mun saki. Kar a manta da subscribing da liking da sharing. Mun gode.